Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. Ga labaran kamar haka. Dakarun tsaron Nijar sun ce sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 17 hatsabibai 'yan ta'adda 17 a ranar 16 zuwa 22 ga watan Fabrairu na bana shekara ta 2026. Kamfanin dillancin labaran kasar ya rawaito cewa alkaluman na cikin wata takardar cibiyar haɗaka ta ayyukan jami'an tsaron kasar. Kamfanin ya rawaito cewa waɗannan ayyukan sun ba da damar kashe 'yan ta'adda 17 hatsabibai daga cikinsu, yayin da aka kama wasu masu aikata laifuka daban-daban musamman ma wanda suke kawo musu rahoto wa 'yan ta'addar da kuma sai musu makamai da kuma aika musu da makamai da dai sauran muggan laifuka. Da ake nema wani hatsabibi da ake nema ruwa a jallo, hatsabiban 'yan ta'adda da ake nema ruwa a jallo guda 33 da aka kama su a hukumomin ga kasar. Jami'an tsaron kasar sun haɗa da cewa wa'innan 33 da aka kama hatsabibai ne wanda ake nema ruwa a jallo tun bara, wanda suka aikata laifuka da hare-hare daban-daban a faɗin kasar, musamman jihar Tawa da kuma jihar Talabiri na fannin kasar Nijar. Rahotannin sun ƙara da cewa ayyukan 'yan ta'addan ya faɗaɗa ne tunda ana samun masu kai musu wa'innan rahotanni da kuma bindigogi daga sassa daban-daban na duniya da na ƙasashen Sahel ɗin. Baya ga haka, rahotannin ya ƙara da cewa gwamnati za ta ƙara inganta harkar tsaro da kuma yadda za ta dinga daƙile ayyukan nasu na 'yan ta'adda. Wannan gagarumin nasara ce da dakarun suka samu a kan 'yan ta'adda, da suka kama manya-manya daga cikinsu guda 33. Haka zalika, cikin rahotannin jami'an tsaron ƙasar sun ƙwace nakiyoyi 1,098 da kilogiram 48 na tabar wiwi da litar mai 23,250 na man fetur da aka samu ta hanyar da bata dace ba da kuma ɗaruruwan miyagun ƙwayoyi. A cikin wata rahoton na daban, abubuwan fashewa 3 ne inda ƙwararrun jami'ai suka warware 2 daga cikinsu, yayin da 3 suka fashe ba tare da kashe kowa ba, inji kamfanin dillancin labaran. A nan kuma a jamhuriyar Nijar, manoma na maraba da gagarumin tallafin takin zamani da Rasha ta baiwa ƙasar a wani mataki na haɓaka noma don bunƙasa wadatar abinci. Wannan tallafin ya zo ne a lokacin da ake buƙatar sa, a cewar babban ƙungiyar manoman shinkafa ta ƙasar Hukori, kasancewar takin ya yi tsada sosai a kasuwa, hasali ma kuma ba a samun mai kyau a kasuwannin. Shugaban ƙungiyar manoman shinkafa Bachiru Saga ya yi kira da cewa har ƙasa ta samu irin wannan takin, to za a samu abinci da wadatar abinci a faɗin ƙasar. Daga nashi ɓangaren, shugaban ƙungiyar manoman da makiyaya ta ƙasa wato Platform Person Dicto ya nanata cewa duk ƙasa mai son ci gaba sai ta magance matsalar abinci ta hanyar bunƙasa harkokin noma da kiwo. A ƙasar Nijar, 'yan kasuwa na duƙufa aikin noma a wani mataki na bunƙasa harkokinsu na kasuwanci, inda kuma burin samar da abinci ga ƙasa a cewar Honorable Alhaji Mu'azu Janjala, tsohon ɗan majalisar dokokin manoma. Ƙasar Nijar dai ta rungumi sabuwar tafiyar, inda hukumar suka dage da ganin ƙasar ta samu cikakken 'yanci a kan kowane fanni, musamman fannin abinci da tsaro da kuma abubuwan da suka shafi ƙasar. Tuni dai ofishin ministan kula da harkokin noma na Nijar ya tabbatar da cewa takin na dab da isa ƙasar Nijar. Shi ma a nashi ɓangaren, jakadar Rasha na Nijar ya tabbatar da hakan, lamarin da ke nuni da ƙarfin hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da Rasha. Tallafin na zuwa ne a daidai lokacin da mabukata suke buƙatarsa, a cewar wannan. A nan kuma, Rasha ce ta zargi maƙociyarta Ukraine da ƙoƙarin mallakar makamin nukiliya
ba bisa ƙa'ida ba. Birtaniya da Faransa na zargin Kyiv da cewa ba shi da tushe. A wata sanarwa da ta fitar albarkacin cikar shekara 4 da fara yaƙin, Hukumar Leƙen Asirin Ƙetare ta Rasha ta ce hukumomin London da Paris na aiki don taimakawa Ukraine ta samu makamin nukiliya ko abin da ake kira "dirty bomb" domin ƙarfafa matsayin Ukraine a tattaunawar zaman lafiya, sai dai hukumar ta Rasha ba ta bayar da wata hujja ba. Ƙarin bayani kuma ya ƙayyade cewa Ukraine ta ce Faransa da Birtaniya sun yi watsi da zargin, suna mai cewa labarin bogi ne. Ma'aikatar Harkokin Wajen Ukraine ta sake jaddada cewa maganar ba ta da makama ballantana a ce za a kama batun ɗin nukiliya a faɗin ƙasar. Ukraine ta ce tana mutunta yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, babu batun ƙera makami na nukiliya ko da kaɗan ne.